Wannan shine Nico Jensen, mutumin da aka ayyana a matsayin mutumin da ya fi kowanne mutum hatsari a duk faɗin duniya, mutumin da kotu ta kama shi da laifi ta kuma yanke mai hukuncin shekaru 450 a cikin gyaran hali. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin wani abu a cikin labarin wannan mutumi Nico Jensen. Amma kafin nan, kamar kullum, idan wannan shine zuwan ka na farko a wannan page namu na MAF Multimedia, kar ka manta da danna mana alamar follow, a yi comment, a yi liking, ko kuma ci gaba da sharing ɗin waɗannan programs ɗin namu domin ku ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Akwai cikakken bidiyon a wannan fejin da kuma wannan YouTube channel ɗin namu. Muna godiya. Nico kenan, haifaffen jihar Colorado da ke ƙasar America, mai shekaru 37 a duniya a lokacin da aka yanke masa wannan hukuncin. Nico mutumin da aka ayyana a matsayin mutum mafi hatsari a duk faɗin duniya a sakamakon yawan kashe-kashen rayuka da yake yi, wanda kotu ta sha kama shi ana yanke masa hukuncin kisa, amma kuma aka rinka sakin sa a shekarun da suka gabata. A wata majiyar ma an ce Nico ya ce a duk ranar da bai yi kisan kai ba yakan ji yana yin zazzabi saboda ya mai da kisan kai tamkar ruwan sha. Daga ƙarshe dai an sake kama Nico a inda aka ƙara gurfanar da shi a gaban kotun da ta yanke masa shekaru 450 a cikin gidan gyaran hali. Wata majiyar ma an ce an sake yanke masa hukuncin kisan da a yanzu ba shi a raye, an gimtse masa rayuwa. Haka ga wata muhimmiyar sanarwa ta musamman. Wannan shirin da kuka gani, katafaren kamfanin nan na IBB Business Center da ke Funtuwan jihar Katsina shine ya ɗauki nauyin kawo shi. Kamfanin da ya shahara wurin yin kasuwancin nau'ikan kayan mashina da kayayyakin motoci da injina da kuma oil. Ku dai ku sayi duk abin da kuke so a duk inda kuke, su kuma tura muku kaya a duk inda kuke a cikin farashi. MAF Multimedia Funtuwa.